Kai wannan daga ina ka to da kwaɗe ɗaya yarinya a wannan garin. Na san ban saba ganin ta ba. Me ya kata kuma ina za ku? Tambaye ta. Kun girma kaman ba ku san kun girma ba a garin? It's talking me? Ke! Me kika zo ina? What is he saying? Ni billahi lazi malam ba kaman na san ka wallahi. Ni baka sani ba kana kake. Baka sani ba wallahi kana kake baka sani ba. Baka sani ba. Ni baka sani ba ƙarya kake wallahi. Shine baka sani ba. Hayya mun ba billahi lazi. Ya miki? Kansa so Subhanallahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Da Allah ku je da Allah. Barka da yamma. Lafiya kalau wallahi. Ya Sajiya? Masha Allah suna nan lafiya. To madalla. Kin ga halin da gidan yake ciki ko? Ki ce ma ba a dora tukunya sau uku. Sirkan zama. ai faɗa muka yi. Ya ga riga ta dire riga a ƙasa. Ne mata dukan tsiya. To ai daduro ne. Zaman daduro muka da ita. Muka haifi 'ya'ya biyu. Ɗaya ta rasu. Kai, ya ma fi daɗi auren daduro. Da an ɓata juna da hi'ar. Sirkan zama. An ban ayanan nan. Dan ba ka leta ne ba. Kawai karye min kan sigarinka, karye min kan tabar. Sirkan zamani murja ne, san ma wani ƙarfin Sirkan zamani murja ne, san ma wani ƙarfin imani. Mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Wakina ni ne ai, wai me tsakanin ka da su wallahi wai yasu nake so ne. Hago wayannan mutanen komai za su yi aikatawa akan wayannan. Dama wani abokina ya faɗa min, ya ce mun ba su da mutunci. To yanzu me mafita? To ai shine ni ma abin da ban sani ba. San dai ni ba zan iya daina salli bana ba. Wani buran kake so? Ni ma haka. A abinta nake so. Okay, to ni dai ba zan iya. Who are you by the way? The only man for babban mutum for garin nan. Where are you living? The best man for headed wanne fi kowa girma nan garin. To zan nuna maka ƙarshen ka. Ƙarya kake. Zan tabbatar maka da abin da kuka zo da shi garin nan, zan sauke maka shi. Kai! Ƙarya kake yi. Mu ne nan Lagos, mu ne dattijan Lagos. Kai da kake kallon ka, duk takamarka da Lagos, iyakacinka Ilesha. Ƙarya kake Kai wallahi. baka je Lagos ba. Ƙarya kake wallahi. Mu muka shiga Lagos, muka tsallaka, muka je Ibadan, muka je Akure, mu muka bude gidan gala Akure. Kai yaro, ƙarya kake wallahi. Hey! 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 Who is this? Hey! Hey! Mu ne yaran Lagos. Baban yaya. Wannan kuma wace ce? Allah sarki, ai wannan ya dace su biyu ne ɗaya ta mutu. To, ka ce ‘yar mu ce. Baban ya to, ina babata take? Irin giyar irin wannan giyar nan mai kanshi. Yaya. Ko me ne kana ta kurɓa duk minti uku? Ruwan jini ne wannan. Daɗi. Ka ji an yi heɓuwa abu ne mai daɗi. Ya mai ruwan jiri. Wannan giya whisky mai zafi. Iskancin da ne a lega ani bai hagiya ba. Yaya. Daga me abin mamaki? Ni kaina na kusan sha wallahi. Allah. Allah wallahi dan da mun tayi ma ai na kurɓa.